Alo kai, ina ka sa wayarka ne? To maza ka je ka ɗauki wayarka. Miƙa masa wayar sa ka rufe min gidana. Kuma gefe ka sawa ruwan nan ido. Saboda ina tunanin ruwan zai fi ƙarfinka. Idan ya matsa sai ya fito kafin na ƙaraso, to ka ɗauki dutse ka jefi mai kilagon in yayi yunkuri har na ƙaraso. Ba ka gari wa ka gani a kofar gidana. Ba kowa ya dan basi ne kawai. To kana ji ko maza ka je ka tashi gabe da susko. Ina ka wanda aka kawo a daren nan. To maza ku ɗauki igiya ku hau da shi sama. Idan ba ku gama ba har ka ji dan basi ya kirawo ka, to ku kunna wa gidan wuta. Gobara ta tashi ku yi ihun gobara. Kai? Ina ruwanka abin da aka ce kai shi za ka yi. Ok to. Hello dan basi, kar ka sake ka bar ariyar. Ka jira ni har in kira ka. An kawo motar? Yanzu kana kan gada? Ga nan. Basi ware kawai ruwan na ya fi ƙarfinka maza ka bar gurin. Allah ya daɗin tsira ala absa shugabanmu annabi Muhammadu da alayensa da sahabbansa da amincewa farkon abin da ke waje ba a bisa baligi wato ya inganta imaninsa sannan ya san abin da zai gyara da shi farlan ainihinsa kamar hukunce-hukuncen sallah da na tsarki da na azumi yana wajaba a gare shi